Hamisu sarkin waka da baitukan ka yau ma ya zo. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Allah kai kake baiwa wanda ka so duka, kai ke daga ni'ima ga wanda ya gode maka. Mun gode maka Rabbi, kara mana ɗaukaka, murna Nijar muke banda ma in yi baituka. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Salatai kai daɗi ga manzanmu Muhammadu, alai da sahabu sa'auliya Allah ahadu, da sabon ministur da filan Rabi'u Abdu da ni Hamisu da zawa sarki wane kudu. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Nijar ko ina a yau sai murna muke, Rabi'u Abdu ministur filan yau kai kake. Dukkan tsare-tsaren gwamnati a ƙasa nai suke, dan mutan jiga gwaninmu mai alkhairi kake. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Dan mutan jiga ka cancanci matsayin nan haka, iliminka da ƙoƙari ya sanya ka ka haskaka. Dukan Nijar na faharin samu naka, ministan tsare-tsare Allah ya taya maka. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Rabi'u Abdu giwa ka gagari karnuka, nauyin nan wanda Rabbana ya dora maka. Fatan da muke Ubangiji ya dafa maka, ya shige lamarinka ya daɗa muka duka ɗaukaka. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Shugaba Bazum ya duba cancanta al'umma, ya zabi dukan ministry da ba su da haɗama. Rabi'u Abdu cikinsu ya zama raba gardama, ministan tsare-tsare nau baya haddama. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu shi ne ministry da kula. Sai murna muke maza mata al'umma, Rabi'u Abdu yau ya zama ministry